Tarkashi tabbas wannan hukunci da mai girma sarkin gabas ya ɗauka wato akan Abba Galadima game da matan shi Sumayya tabbas zai iya jefa Abba Galadima a cikin wani ƙuƙuba ko kuma tashin hankali, yanda ma wasu suke ganin cewa tabbas fa Abba Galadima zai iya sa rayuwan shi a cikin wannan shiri na fim ɗin Labarina. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan sharhi inda zaka ji mu ɗauke da cikakken rahoton namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon sharhi namu na cikin shirin fim ɗin Labarina, a inda za ku ji kuma yanda shi wannan mai girma sarkin gabas wato ya kokari ya matsa Abba ya sa shi dole sai da ya je rubuta ma Shamsiyya wato saki guda ɗaya tal, a inda kuma wasu suke ganin cewa wannan babban kuskure ne. Bai kamata a ce a saki Shamsiyya ba a wannan hali da take ciki na yanzu. Bai kamata a ce a saki Sumayya ba wato a cikin wannan hali da take ciki na yanzu, yanda kuma aka nuna mana cewa ita yanzu Shamsiyya ta riga ta mutu, kuma wasu suna ganin cewa fa tabbas fa Shamsiyya bata mutu ba, za kuma ta tashi, amma kuma wasu suna ganin cewa ta riga ta mutun ta tafi kenan. To kun ga kuma yanzu yanda za a faɗa cikin kotu, tabbas nan ne ƙuran take, yanda kuma wasu suke ganin cewa idan aka kai Sumayya wato zuwa kotu za a iya yanke mata hukuncin kisa ko kuma a yi mata wani ɗaurin rai da rai. Kun ga dai abu bai yi daɗi ba kenan, wato an yi da mutum ya ji. Idan kuma muka koma ɓangaren shi Baba Ɗan Audu, za mu ga yanda ya zo gidan Rabe ya tayar ma Rabe da hankali game da irin kuɗi da wato ɗan Audun ya kwaso ya kawo ma 'yar Rabe, wanda hakan ya ɓata ma Ɗan Audu rai. Wannan kuɗi su ne ya tanaza yake ƙoƙari ya siya moto da shi. Kwatsam kuma sai wannan yaro nashi ya zo ya kwashe wannan kuɗi ya je ya siyan ma wato 'yar Rabe kenan kayayyaki, ya je ya kai mata da kuma wasu 'yan kuɗaɗe ya ba ta a hannu, ya ce ga nan ta riƙe ta samu na kashewa, wanda wannan ya yi matuƙar ɓata ma Ɗan Audu rai. Ya zo gidan Rabe yana gaggaya ma Rabe maganganu, wanda kuma hakan bai kamata a ce Ɗan Audu ya ma Rabe irin wannan abun ba. Sai dai kuma idan muka duba za mu ga ai da za mu iya cewa halayensu iri ɗaya ne, sai dai a cikinsu wani ya fi wani. Yanayin yadda Ɗan Audu yake nuna son kuɗin shi ƙwararratan, Rabe baya nunawa, sai dai shi Rabe ya yi yawon neman matan shi ne, amma yanzu za mu iya cewa ya bar wannan harka, ya dawo yana yin abin da ya dace, ya zama mutum sosai. Sai dai kuma shi Ɗan Audu har yanzu ya ƙi yin hankali ya san me yake mai ciwo, ya san kuma me yake damun shi. Wannan son kuɗi da yake nunawa ya yi yawa, yanda shi kanshi Abba Galadima wato da Ɗan Audu ya zo yana mashi magana akan yanda za a yi a bashi moto, kuma sai bai duba irin halin da Abba Galadima yake ciki ba. Tabbas Abba Galadima wannan abu ya ɓata mashi rai kuma bai ji daɗin shi ba ko kaɗan. Ya nuna ɓacin ran shi, yake nuna wa Ɗan Audu cewa wannan abu da ka yi min ban ji daɗi ba, ya kamata a ce ka bari ne sai mun fita a cikin wannan hali na ƙunci na rashin jin daɗi. Dukkan wani abu da za a yi magana da shi in dai na jin daɗin duniya ne za a yi, kuma ka san dai tabbas wannan abu bai fi ƙarfina ba. Wato a faɗin shi Abba Galadima kenan, inda shi Ɗan Audu ya nuna shi kawai a yi a bashi, saboda in ba haka ba za a iya samun matsala nan gaba. To gashi nan kuma matsalar ta ƙara fuskantar kai, yanda kuma Abba Galadima ya saki Sumayya.